Lamarin ɗan adam, lamarinsa akwai sarƙaƙiya. Lamarin ɗan adam mai hargitsa dukkan zuciya. In kai masa kairi don wata rana sharri za ya yi ma. Lamarin ɗan adam, lamarinsa akwai sarƙaƙiya. Lamarin ɗan adam mai hargitsa dukkan zuciya. In kai masa kairi don wata rana sharri za ya yi ma. Masanin duka sirrin zuciya, shi ye mutum da aljanna, Allah ba shi da kishiya. Shi ye dabba da tsuntsu, tsirrai ye musu jijiya. Dan adam shi ya san sirrin zuciya. Zan waƙar dan adam, rabbana ka taimake ni nima. Lamarin dan adam, lamarinsa akwai sarƙaƙiya. Lamarin dan adam mai hargitsa dukkan zuciya. In kai masa kairi dan wata rana sharri za ya yi ma. Guji sharrin dan adam, guji sharrin wanda ka tausaya ma. Guji sharrin dan adam, guji sharrin wanda ka agaza ma. Guji sharrin dan adam, guji sharrin wanda ka tallafa ma. Guji sharrin ɗan adam, guji sharrin wanda ka taimaka ma. Wanda ka taimaka ma shi zai fara saka kuka. Lamarin ɗan adam, lamarinsa akwai sarƙaƙiya. Lamarin ɗan adam mai hargitsa dukkan zuciya. In kai masa kairi don wata rana sharri za ya yi ma. Lamarin idan yana neman agaji, zai zo ya durƙusa maka ya bi ka a sanna a hankali. Daga nan za ka ji lafazinsa ka taimake ni ne. Na shiga damuwa na rasawa zai agaza min. Dan Allah ka tausaya mini ka fidda ni a damuwa. Lamarin dan adam, lamarinsa akwai sarƙaƙiya. Lamarin dan adam mai hargitsa dukkan zuciya. In kai masa kairi don wata rana sharri za ya yi ma. Lamarin adam, lamarinsa akwai sarƙaƙiya. Lamarin ɗan adam mai hargitsa dukkan zuciya. Daga nan za ka ji tausayinsa ya shiga zuciya. Mai ka fidda shi a damuwa. Burin ka tausaya masa, ka kawo masa agaji. Lamarin ɗan adam, lamarinsa akwai sarƙaƙiya. Lamarin ɗan adam mai hargitsa dukkan zuciya. In kai masa kairi don wata rana sharri za ya yi ma. Da zaran ka yi wannan ka fidda shi a damuwa. To zagon ƙasa zai maka don ya hargitsa dukkan rayuwa. Lamarin ɗan adam, lamarinsa yana razana ni.
adam lamarinsu yana firgita ni. Lamarin ɗan adam lamarinsu yana sani rauni. Wayo ni rayuwan nan san ba ni yarda. Lamarin ɗan adam lamarinsa akwai sarƙaƙiya. Lamarin ɗan adam mai hargitsa dukkan zuciya. In kai masa kairi dan wata rana sharri za ya yi ma. Duk wanda ka tausaya ma burinsa ya aibata ka. Duk wanda ka tausaya ma burinsa ya munana ka. Duk wanda ka tausaya ma burinsa ya hallaka ka. Yau wanda ka tausaya ma shi zai fara saka kuka. Lamarin ɗan adam lamarinsa akwai sarƙaƙiya. Lamarin ɗan adam lamarinsa akwai mantuwa. Lamarin ɗan adam lamarinsa akwai sarƙaƙiya. Lamarin ɗan adam mai hargitsa dukkan zuciya. In kai masa kairi dan wata rana sharri za ya yi ma.